하나님 지금 보안에 기가 신이 보안에 기이 아타이 보안에 기사를 보여주기 기대는 자 하나님 무함마 예체 예체 보안에 기를 고다 라마단이 마 보안에 기 보안에 기 야트 라마단 야트 보안에 기 라마단 바구 상가 반대 되는지 야트 라마단 반대 되는지 야트 라마단 라마단 이 알바만 자 우리 부분이 이제 반대 기 라마단 보안에 기 바구 뚝딱 잡아지 마이 마이 잡아지 하나님 무함마 그래서 알라 예체 사람이 alfarman wannan kwanaki da muke cikin da ga albarkan sa a wurin Allah da yawan alkhairi da kuke tare da shi shi da Allah ya rantsuwa da shi Allah baya rantsuwa da wannan kan banza mutum ne kawai kai ba kai rantsuwa da abin da ka danna ma na da sarka ba yanzu Allah ya kai shi ka kan mutum hadisi ne karana hadisi ne yace waman ahlafa bi ghairi llahi faqad ashka duk wanda ya rantsuwa ba da sunan Allah ba yayi shirka na rasa kamarin baba na kai shirka ka da musulmi shi ka da ni duba na rasa da kaba kai shirka ana ce na rasa da ubangijin kaba na rasa da annabi muhammad shi ka kamar yara ana sanda bai su kawai ba ba ilimi ba fahimta da ba komai shi a fada ya so mu sanda a mu Allah ko wanda ya kai mu fada ne ka sanar mu Allah na da alfarma bayan Allah ba wani shi annabi muhammad amma mu so Allah yana sai sahabi yazo mutum yayi rantsuwa da manzo Allah yace na rantsa da kai manzo Allah to aka yi kila kan tabar sa yace kanka ka yace kuma ka fesa bas ya yi fushi sosai manzo ne yace kuma ku suka yi yau ba correct mutum da kushi amma manzo Allah ya kuma fara kushi so that the second important of it manzo Allah yace ba rantsuwa da ni kai rantsuwa da ni man kana halifan falyahlifu billahi aw yasmut hadisi yace wanda ke so yayi rasuwa da Allah ko ko kan shuru amma yau so ka ji wani manya manya rasuwa da shi wallahi fa kawo champion ni wallahi da daras da kawo da di mariya mi zai yi komai ba kuma shi aka yi shi mun fara ta su da kai kuma ina za ki di mariya kan ba wallahi da manchester musulmi musulmi mesa na su lose but na su lose na su su lose ai su fara cin tumbo sai su lose to su ci kai ran suwa Allah ke da iko yayi ran suwa da duk abin da ya dandama hai Allah yayi ran suwa da wata yayi ran suwa da rana yayi ran suwa da baraha yayi ran suwa da menene kai mamaki har da kai ne ma shi da Allah yayi ran suwa da kai yace bismillahir rahmanir rahim nun wal qalam wa ma yasrun to shi Allah ya rantsuwa da kwanakin da muke ciki da Allah ya ce wal fajr wal layali ashr mallan musu ce wallahi kar kai wasa da wannan kwanaki bayan Allah wallahi kun alkhairi da yawa a cikin wannan kwanaki saboda ba mata kwanakin da take cikin duniya a cikin sa ake samu yawan nafili a cikin wannan kwanaki ake samu arfa wanda ke fara da ranar juma'a ranar juma'a ina ko wannan iko sai ya barka yi da mali a cikin wannan gida a cikin gidan Allah abin da ne yake na kasace ne alfarma me yasa so da shi kuma samu alfarma ku bani jin Allah manzo Allah yace duk wanda bai je haji ba na ne mai alfarma a wurin Allah kare da har nan da Allah zai rubuta mai ko Allah zai kira shi da suka ce wannan alfarma yace kan da baka je haji ba kar ka manta da azumin arfa shi da ranar juma'a ne zuwa Allahumma sai dai ciwo ausa kana da wani ciwo ba ka da azumi to yi kokari ka ciyar da wanda ke da azumi me yasa so da kai maka shi cikin wannan alfarma Allah sa mu dace sanarwa ta fi shi ne mun yi karatu da dama nan da muka yi zantuntuka game da shiyawa da irin barnan da shi'a suke yi a cikin addinin Annabi Muhammad ba wasu makiyin da suka kai shiya ba wani makiyi makiyin addini ba wuce bai wuce shiya ba dan shiya me yasa so da musulmi ne yana kiran kanshi musulmi amma kuma asali arni ne bakin arni ne wanda yake yana rike da addinin da ya zama arni ne shi sai suka yarda da magana wai akwai wani da ya taba shigo nan ya zo ya yi min tambaya a bisa kan lamarin shi'anci har na kasa kun an ba da hansa nace a tashi ina tambaya ruwa Allah ruwa Allah wannan ya taba faruwa a cikin wannan masallaci abin da aka ja ka farki na cikin headquarters din shiya sai nace ni kuwa ko eh nace ban guje a tambaye ni question in kasa ba da hansa ba
So the Imam Malik, Imam Dari Hijra, an tambaye shi question ya kasa bada answer. Kuma yace a tambaye ka question ka kasa bada answer ko ka ce a Allah adili ban sai ba ya nuna kana da rabin ilimi sannan ka je ka nemo rabin ka zo ka ci ka bada answer. Ba haka nan aka nuna mun karatu ba. Da yanzu nan da ka tambaye ni abinda ban sani ba sai in ce maka ban gane ba ko ban sani ba amma na yi maka bincike in je in kawo maka. Shikenan. Bana fatawa ko ba ran fatawa bane. Malumma waɗanda suka isa malumma su suke fatawa kamar su Shakun Baz, su Kuzaini, su Yusuf Qardawi, manyan malumman duniya su suke fatawa. Ayyana ko muna da mufti anan ka san dana. Su Sheikh Mahmud Abubakar Gumi Allah ya ji kansu. Su suke fatawa. Su aka daura mu kujeran fatawa a nan Afrika. Esa ba fatawa muke yi ba sai aka dai aka yi wani. Nace a'a ina ashe dai ba ni ba. Shiya dan shiya ya shigo cikin masallaci ma mu wani kai ya ne ba su zuwa da wani hujja yake da shi wani dalili yake da shi to ka hujja kai ya ne Allah ya karshe na karshe shi ne nan ku wancan sati biyu da ta wuce mun yi zance nan da game da wani lalaci da ya faru a al'umma Annabi Muhammad musamman mutanen mamuni musamman mutanen kawo kudi musamman mutanen nima da amfani baki daya wanda yake an samu wani mutum wanda ya zo liman ne wanda yake rayuwar kanshi liman ba koyewa ake yi ba ba jin tsoron wani ake yi ba a'a ya kirayi kanshi liman kuma liman ne ake kiran shi yazo ya tara mutane a filin kawo kudi yana da ruwa wanda yake raba da mutane ko ruwan rukiya ne amma na kiran shi supernatural water wanda yake ya kai ana waso so ruwan har lokacin azafar lasar ya wuce mutane wanda yake an kawo wannan ruwa a can kasan anguwar ta gasunan shi inda kana sauka kanda ta umallah filin umallah ana kai wannan ruwa an sa shi blue an kura blue blue ana yawo wata tana tare kuma ana kira sallah ana sallah mutane ban fito da kere ka huda kai ruwa har ya kai wata cikin gidigidi talban ruwan shi da ta fara ta tuka kasa tana taksa inji malami na malam Abdul Jabbar Allahu khairan yace wallahi ya imani irin yadda lalacin da ya kai ga mutane an zo a ajiye zamzam aka an kwashe wannan ruwan a zamzam an kwashe ruwan a zamzam muka ce kuma gaskiya ne ni na yi wannan jarrabawa a unguwa na ce ma wasu almajirai wallahi malam na ce ma wasu almajirai na ce to ya zo yana gaya ne wai wata sista tana gidansu ta je ta karbo wannan ruwa ba ta wasa da ruwan cikin kwaban da ta sa ta goka ta ci shafi an don ku ta cin sha she kalinta yayi mata magana wani wallahi ku ci suran lafa kaza da kaza ko wani wanda yake ruwan kaza kaza ruwan game ya karanta cikin ya kaza cikin waye sani waye kaza wazi ne ji ba ta je kawo samsam wanda ke cikin farare da alaje ki kawo na guda guda biyar ya kama ta cikin Yusuf wannan ki dan abin da yace a no ai wannan kuma ce a ki ne kalli samsam Yusuf nene abin da kake nema a cikin ruwan zamzam annabi yace ma ku zamzam ne ma shuri malam ruwan zamzam niyyar da kai ka share shi wallahi Allah ya biya maka bukata matan ka ta doki ciki kowane lokaci sai ya zubar wallahi summa tallahi ne zamzam yaron ka ne bai jin magana yana balayi bai da rashin fahimta bai da fahimta a cikin ne wallahi ne mu zamzam manyan malum masu kurtubi su wane ne zamzam iyayen su suka yi su musu ci gaba da imamai ne mu zamzam wallahi ta fi karban samsam ina neman malam abin da ya wannan magana da ce dan ne magana da kafin ya tabbatar ya zama gaskiya muka yi wannan zance last two weeks a nan a cikin masallacin nan a bisa kan wannan kujerar malam akida Allah ya ji kan lafiya a nan a bisa kan wannan kujerar muka yi wannan zance muka ce karya ne duk abin da aka yi a bisa kan wannan fili daga kawo kudi aka ba da saboda ina da clip gashi nan nan tare da ni ina da shi an aika wa mutane kan wasa an nuna kan tibitri ya ce wai a je a duba cikin littafin kitabun ta'ala na bukhari bukhari kuma bai buga ba littafin da ake kira cikin kitabun ta'ala ka duba cikin fatul bari bukhari bai da cikin kitabun ta'ala babu salati babu madadu wahai babu iman babu salati a cikin babu salati zaka zo ka samu ta'ala ka zaka samu alwala sarki da menene shi liman yace
She woke a tail, you may have fit all your mother's eye correct, Mutan. Yagam Mutan, in I saw what you want not to say, the Rokia, a mother, Rokia, and the woman. Now I say the sight in under a one of Masalaji, one Narukia, one lie was under the Tavari Rukia. Sabo was under the story, who is un Islamic. But Muslim children. Bad, you need to qualify there, I want no Rukia. Mukanuna, the leader, the dama. A fito kuma a nuna mana dalilai sai aka samu wasu suka je suka zama suna magana ba ba tun banza ba tun gufi ce to me yasa da zo a sama magana ai ai liman ya ce wanda kuma bai yarda ba yanzu aka mu mamam ya dara shi kuma yanzu ai ba fada bane ba fada bane ya kira ya ce a to gari nan na kan TV station wanda ya san kaza yana so ya zo ya kaddani nan na bada an yi shugo iso abu da litafi Bukhari na aduba dina aka duna ayi rukiya da musulmai da ana aga masu ana taji kansu wannan TV Joshua kuma ya san abin da TV Joshua ke wannan is far away from Islam ana taba goshi mutane musulunci kenan ana raba ruwa ana fada kan wannan ruwa musulunci kenan wannan kuma aka yi magana sai mutum ka je ka zama kana ga ai maka damuwa a ai shiru kana magana bai yiwu ma ai shiru ba magana ba mu zage kowa ba ba zagi bane mu wallahi mu ban mu shakuma Ibrahim imam bai nuna mu da zagi ba bai nuna mu rashin da dadi ba a'a amma aka fa hujja da hujja shike nan ba zagi bane aka fa hujja da hujja amma duk abin da dai inda ya tabi addinin musulunci mai magana me yasa so da me shi ya kiraye kanshi yana cin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda kuma ke cin al'umma manzo Allah a dole mu magana sai dai ranar da aka fuka declare kanka tun daga yau ba ni na cikin al'umma mu zuwa da fa wannan lokaci ko mi kai cikin shuru ba ko mu dai cikin shuru fito kanka ka ce ba ni na cikin al'umma mu zuwa da amma mu ko mu zuwa Allah ya ce kan bar al'umma shi ta lalace zuwa maluma dole su baka san dole ai magana lalace ne Allah ka kace mu Allah ya kiyaye al'umma Annabi Muhammad yau duka mu damu bayan sadaka a cikin wannan masallaci da neman alfarma cewa ubangijin Allah sai buɗe mana sai muna alkhairi ko dai wani ya yi shakka ne anan wanda ya shakka ya tada hannun sandai wanda ya shakka ya tada hannun sandai to wanda bai shakka ba ina neman mutane biyar kawai yau muka fara ya samu mutane biyar kawai su zo su bani tesi mutane biyar su bani tesi mu aje ni mutane biyar na fara da kaina lanawa na fara da kaina lanawa mutane biyar ga mutum da biyu ya zo kar ka bar aiba da kai ba ga mutum biyu ya zo